To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da zuwa wannan channel ta mai albarka mai suna GAMJI GLOBAL. Kamar yadda muka saba, channel ce wadda ake kawo shirye-shirye kala daban-daban. Amma a halin yanzu za mu yi magana ne akan wata sabuwar exchanger wadda aka buɗe bata daɗe ba, sannan kuma duk wanda ya yi rijista a wannan exchanger za su ba su kyautar wani coin nasu wanda ya kai darajar dala 10, sannan za ka iya tura shi ko kai swapping ɗin shi ko kuma ka abun nan. A halin yanzu bari mu je yadda za mu yi rijista yanzu kuma hankali kwance kowa ya samu wannan coin. Amma fa sai mutum ya yi sauri, saboda irin wannan kyautai da ba daɗewa ake ana bada ta ba. Da farko kana taɓa link ɗin da aka turo maka, za ka taɓa za ka sa email, za ka sa password. To a nan kamar yadda na ja layi, za a sa email, za a sa password, wannan invitation code ne, ba sai ka taɓa shi ba, sai ka taɓa wannan ɗan tick ɗin yayi kala. To da ka sa komi daidai sai ka sa register. To da ka taɓa register za ka ga cewa insha Allahu za su turo maka OTP ta email ɗin da ka sanya. Shi yasa ake so a sa email wanda yake amfani. To za su turo ma OTP saƙo a cikin email ɗinka. Za ka ga wasu lambobi sun shigo cikin email ɗinka sun turo maka, amma kafin su turo ma wa'innan lambobin za ka ɗan ja wannan abin ya haɗe, wannan ɗan makullin. Yadda ake jan shi, wannan gidan za ka jawo shi da haɗewa da wannan gidan, amma ko ka ja wancan na saman ko ka ɗan ja layin nan na ƙasa. Yawwa, to da ka ja shi zai haɗe. Da ya haɗe rijistar ka ta yi yanzu. Haka rijistar ka ta yi, za ka je email ɗinka, za ka ga wasu lambobi ƙwara 4 da suka turo maka daga wannan exchanger, za ka kwafo ta. To da ka kwafo wa'innan lambobin za ka sanya su a nan wurin farko. Ga sakan nan na tafiya, so ake kafin sakan ɗin ya ƙare ka sanya su. Sannan kuma ga email ɗinka nan sun ɗan rubuta akan cikin wannan email ɗin suke nufin za su turo maka. Sannan kuma da ka sanya su sai ka taɓa done. Yawwa, ga su nan muna sanyawa, namu har sun shigo, muna ɗan kwafowa muna sanyawa. To wannan rijista kwata-kwata ba ta da wuya. To kana taɓa sai kawai ka taɓa submit. Da ka taɓa submit zai wuce. Yawwa, yana wucewa zai buƙaci kai downloading ɗin application ɗin domin ka buɗe ka ga dalar ka 10. To ko ka taɓa wannan na ƙasan Play Store, ka je cikin Play Store kai downloading ɗin shi, ko ka taɓa wannan Android APK, ma'ana za ka yi downloading ɗin shi akan browser da kai rijista. Yawwa, to mu sama za mu yi downloading, saboda Google Play Store wani lokaci sai su ce ma ba ka da space sai ka goge wani application ɗin kana ka ɗauko wani. To gudun wannan matsalar kawai bari mu yi downloading a nan. Amma kana iya zuwa Google Play Store duka ka ɗauko, ba wai damuwa ba ne ba lallai. To kira ma na shigowa, bari yawwa ya ma yanke. Da ka downloading ɗin shi, in baka taɓa ɗaukowa ba za su buƙaci sai ka ɗan allow, ma'ana ka ba da dama a ɗauka yi downloading ɗin abun nan ɗin. Za ka yi download ɗin application, saboda mafi yawanci ba a saba download ɗin application akan browser ba. To ga shi nan yana tafiya, da ya ƙare sai kawai ka yi installing. Ga shi nan yana tafiya. To da ya riga ya ƙare sai kawai ka yi installing ɗin shi. Yawwa. To gaskiya wannan kowa ya samu ya yi da wuri, saboda za ka iya ganin tunda kyauta ce suke bada, sun ga daman nan da ɗan lokaci kaɗan ya zamana cewa sun daina bada wannan kyauta. Yana da kyau kowa ya samu ya yi da wuri, sannan kowa dai ya amfana kamar dai yadda ake so. Yau ga shi nan yana ta downloading, bai ma da nauyi, duka megan shi 32, bai yi da 33 ba. Bai ma da nauyi. Saɓanin wasu application ɗin za ka ga kusan wani ya fi mega 50, wani ya fi mega 100. To da dai ya yi da shigowa sai mu yi installing ɗin shi. Yawwa, to yanzu ya gama downloading, ga shi nan za a yi installing ɗin shi. Yawwa, to kana gama installing zai buɗe maka kamar haka.
yana buɗe maka kamar haka, ai daman ka riga ka gama rijista, yanzu login za ka yi, to sai ka shiga domin ka yi login ɗin wannan application. To za ka shiga a can sama ga shi an ce login or register. To tunda ka riga ka yi register, login kawai za ka yi, a nan wurin za ka taɓa. Yawwa, da ka taɓa yadda na nuna da kibiyan nan zai buɗe. Yawwa, yana buɗewa za ga alamun yana nuna alamun cewa za ka yi login. Yawwa, to ga shi nan an rubuta login or register, to sai ka taɓa shi. Yau ga shi nan da a sama da manyan rubutu an rubuta login ko kuma register, to sai ka taɓa shi. To sai ka sa email ɗin da ka san ka yi register da shi, sai kuma ka sa password ɗin da ka san ka yi register da shi. In har ka sanya daidai komi, to zai buɗe. Sannan wasu da lambar waya suke yi, to shawara dai a yi da email ɗin zai fi sauƙi. Kawai can ba sai ka taɓa lambar waya ba, da ka sanya su daidai kawai za ka wannan verification ɗin na ka ja wannan abun kamar yadda muka yi wurin yin register, za ka jawo shi ya haɗe da ɗan gidan, shi kenan sai zai buɗe. Yawwa, to yanzu ya riga ya buɗu, ga email ɗin da muka yi register da shi nan a halin yanzu, ga shi can sama sun ɗan rufe shi, muna ma iya buɗe shi don kowa ya gani. Yawwa, to shi ne wannan sun ɗan rufe shi, to za mu iya buɗe shi don ya zamana cewa ana ganin shi. To don dai ka dai san kai ka riga ka san email ɗinka ne, to kun gani haka dai mun buɗe shi. To yanzu da ka gama za ka fito, za ka shiga wallet. To ga shi nan dala 10 mu da suka bada, ga shi nan wuririn. Wanda bai ga inda na shiga ba, bari in komo ba in sake shiga. Yau daga nan ƙasa hannunka na dama an rubuta wallet, za ka shiga wallet. Yawwa, kamar yadda na nuna da kibiyan nan, da ka shiga wallet zai buɗe. Yana buɗewa ga dalar ka 10 nan. To haka wannan register duk wanda ya yi ta haka, insha Allahu in dai har yayi a lokacin da basu gama badawa bane ba, to za su bashi. To ga shi nan wani coin ne nasu ET kai. To in mutum ya yi, ga shi nan na dala 10 ne suka bada, za ka iya trading, za ka iya tura shi, za ka iya swapping ɗin. To wannan kusan nan ne ƙarshen ma wannan bidiyo, saboda daman za a koyar da yadda za ka yi komi da komi a halin yanzu, tun daga register har ya zuwa yadda za ka mallaki coin.